Yanzu fa WhatsApp ba WhatsApp ɗin da kuka sani a da bane, yanzu fa WhatsApp ba iya wajen hira da abokai bane, yanzu WhatsApp wajen karatu ne, bincike da neman ilimi akan abubuwa mabambanta. Saboda haka a bidiyon mu na yau zan so na nuna muku wata sabuwar fasahar AI a WhatsApp wacce ake kiranta da Meta AI tare da kuma yanda ake aiki da ita. Bayan kun shigo cikin WhatsApp ɗinku a nan sama ga inda aka rubuta Ask Meta AI or Search. A nan sai ku rubuta dukkanin tambayan da kuke son sanin amsa a kanta ko ma wace iriyar tambaya ce. Kamar a misali bari mu tambaye sa menene tarihin Bahaushe, amma sai dai rubutun naku ya kasance da Turanci. Gashi nan mun rubuta masa tambayar mu kamar yadda kuke gani, sai ku tura masa. To sai ku ɗan jira kaɗan. So gashi nan ya zayyano mana bayani kamar yadda kuke gani, gashi nan har da su Sheikh Usman bin Fodio, su Baya Jidda da su Queen Amina. Sannan ba iya nan wannan fasahar ta tsaya ba, bari na nuna muku wani abu a nan. Bari mu faɗa masa ya ƙirƙiran mana Bahaushen mutum tare da kayan mu na Hausawa. Bayan kun gama rubutun ku sai ku tura masa kamar haka, sai ku ɗan jira kaɗan. Kun ga wannan shine hoton da ya ƙirƙiran mana, kun gani abin burgewa ko? Idan ma hoton da ya baku bai muku ba, za ku iya ƙara wani abu a rubutun ku ko kuma ku rage wani abu a rubutun. Amma mu a nan bari mu zo mu ce masa again ya ƙara mana wani kenan. Wannan na maza kenan, so bari mu yi na mata mu gani. Bayan kun gama rubutun ku sai ku tura masa, sai ku ɗan jira kaɗan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, kun ga wannan shine sakamakon da ya bamu. Na san wannan bidiyon zai amfanar, saboda haka ku yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana, sannan ku yi like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mun haɗu da ku a next video.